wallahi ba gaskiya bane. Ai ba za a yanke hukuncin nan gobe ba. Ni na ga maka ba za a yanke gobe ba. Bige ne shiri ne. Bogi ne ba ma yi mun daina zan kare ba gudu ba da zo cin dogon bak. Kai magana mu sare ka zan dinnan ba abin da za a yi ko kuma sa cizo cije ka. Ba abin da za a yi. Cizo ko zan koma kwanan na daina salama cizo. An ce ka koma Ganduje kuma yi. A kafin da goma. Kafin da goma ba Ganduje ba kafin da yake yi. Gobe za mu cizo wallahi. A ta yin kotu gobe amma Ganduje wallahi cizo zan koma yi. Cizo zan yi. Dole ne sai na ciza. Allah in sa masa dabi a jikin sa. Kowaye ma cizo zan kwana da me zan ji. Da yawo zan ji ciki da yawa ba wasu ko da me zan yi. Na daina ba zan kara yi ba. Najeriya sai ba Atiku Kano sai Abba ko sa sare ko Atiku. An kori kara Atiku ai kuma. A taka aka kora ba Atiku, a taka aka kora kare. To kun ja kun bige ne ba gaskiya bane bige ne. Atiku ya kan bakansa sai mun hausa mun dare. Barta no gon back wai ka huwai bike mu. Kai yaro sai sare ka fanjin zan ka ji ko tije ka ta ma dafi. Allah baka hakuri. Na ga baba Allah cizo ne ya hakuri. Yanzu dai kuna ga wannan baiwan Allah a nan garin Saudiya na sunce ta zo ne bayan dokota daga Nijar za ka ta Saudiya ta zo tana wanke-wanke a harami. Haka nan na. To shi ne na sunce ta da kayanta na kawo ta gidana. Haka nan na. To dan Allah jama'a kiyaye. Kuma ku dinga addu'a duk wanda za su shigo Allah ya su lafiya kuma da su lafiya. Amin ya rabbi. Kuma ubangiji Allah bani iko me da ke gida lafiya. Amin. Sannan Najeriya kike so ki tafi ko ya ki ci gaba da zama a nan? A'a in